maraba ku zo ga mai guri ya zo jajirtacce ku ce gwarzo mai hakuri halin manzo gawunan mu mai kwazo burin mu Allah ba shi kalo ku ce ga sanarwa ta musamman ga bakin Alhaji Ibrahim Mu'azzam Magu shugaban gamayyar kungiyar Gawuna Scom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Ibrahim Mu'azzam Magu shugaban gamayyar kungiyar Gawuna Garo Scom. Ina kira ga 'yan jam'iyyata ta APC mai albarka. Idan Allah ya sa an karanta wannan hukunci da muke ta dakon jira, da mu karɓe shi cikin kwanciyar hankali, mu zauna lafiya, mu bawa ma'aikatan tsaro goyon baya na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Matasanmu musamman waɗanda muke tare da su a garin Abuja mu guji guje-guje da abubuwan hawa, mu biyo hanya a hankali ba gudu ba cin zarafin wani ko musguna wani, sannan mu ci gaba da addu'o'in nasara na shari'ar mu tilo guda ɗaya da take gaba mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu da kasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sako ne daga ambassador Mansur Haruna Dandago tsohon PRO na kasuwar Kantin Kwari. Gawunan mu gyara Kano, gawunan zo ka sai ta Kano.